alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a barkanmu da juma'a, barkanmu da saduwa a wannan lokaci mai albarka. Allah muna gode maka da wannan ibada da muka yi domin ka, abinda duk muka roƙa ya ubangiji Allah ka amsa. Dan takararmu tsayayye, fitaccen dan takara macancanci abba gida gida ya ubangiji, mu al'ummar Kano da muka zaba muke fatan nasara a gare shi, Allah ka tabbatar da ita. Wannan lokaci yayi na mu ƙara jaddadawa mutanen duniya da suke shakka akan cewa mu Kano mu ne cibiyar siyasar dukanta Najeriya, sannan abinda muke so shi ake bamu, ba a yi mana dole. Al'umma na ƙara jaddada kira a gare ku cewa mu fito kwai da kwarkwata, mu ƙara tabbatarwa da duniya haka ta hanyar kada ƙuri'u da kasawa da tsarewa da rakawa, tare da tabbatar da an karanta abin da muka zaɓa. Insha Allahu abba gida gida shine gwamnan jihar Kano da ƙarfin Allah da kuma yardar Allah.